board gashi nan za mu ɗauki wannan kalma ɗayan nan gashi nan yawwa gashi nan wa me akan wawun fatha ko me akan wawun maza fatha sai wannan me wannan lamun ne an ji ko lamun gata nan me akan lamun shine fataha gashi nan wa fatha wa lam fatha la wala sai wannan alif da kuma maza alamatul mad alif wannan sunansa alamatul mad wala an ji ko wala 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 an gane ko to wa zai mana na ana wa zai fasa mana wannan ana malama zaki malam bismillah ki fasa mana ana muji alif hamza fataha nun fataha yawwa alif yawwa alif an gane ko wannan ana ce masa alif sufur mustadir la yuntaq alif sufur mustadir la yuntaq wai alif wanda ke zuwa da zero a kansa wanda kwata-kwata ba a karanta sa amma aka zo rubutu dole za a kawo sa an gane ko to ki hada ki karanta mana ana yawwa ana to abidun wa zai mana na abidun gashi nan abidun yawwa abidun gashi nan malama kina gani ko abidun gashi nan ainun ko ainun gashi nan me akan ainun fataha an gane ko me a gaban ainun alif an gane ko to ya za a karanta guda biyun nan za ka ce ainun fatha a maddal alif sai ka ce a an gane ko ainun fatha a maddal alif a sai ka zo me wannan ba gashi nan me akan ba'un kasra bi ba kasra bi sai wannan dalun dal dammatain dun ba kasra bi dal dammatain dun ba kasra bi dal dammatain dun malama za mu karanta wannan karanta mana wannan muji kullum ba za ki iya waɗin ba zai amfani ba kya gwadawa a gidan kin je ki karanta muji ba kasra bi dal dammatain dun ya za a karanta sa za ki iya dum ta ce dum kiji ba kasra bi dal dammatain dun za ki haɗa mana bi da dun shi muke so ki haɗa mana zai kasance ban ji ba du wannan ba kasra muka ce bi ko za ki haɗa mana bi da kuma dun ya zai kasance
bi yawa bidun. Kin ga wannan kin iya shi kenan, amma wannan kwata-kwata baki iya ba. Za ku je ku dinga gwada, ku dinga practice a gida. Ba kasra bi, dal dammatin, dun, bidun, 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 bidun. Ana gani ko? Bidun, abidun. To mu zo nan wajen. Gashi nan, wannan za mu ɗauki wannan ma ɗin. Gashi nan, mim gashi nan, kuna gani ko? Me akan mimun? Shadda, fatha. Me ma'anar shadda? Ma'anar shadda shine wato ƙarfafa abu, an gane ko? Gashi nan mim da shadda da fatha a kansa. To sai wannan muka yi alif haka. Wannan za mu ce masa maza? Maddal alif. Ma, an gane ko? Ma gashi nan. Ma, an gane ko? Bari. Ma, ana gani ko? Ana gani ko? Yawwa. Ma. To, a duba nan wajen. Abattum. To, wa zai fasa mana wannan? Gashi nan. Ainun, fatha, a. Gashi nan. Gata nan, kuna gani ko? Sai ba'un, fatha, ba. Ain, fatha, a. Ba, fatha, ba. Wa zai haɗa mana biyun nan? Ki haɗa mana malama? Ain, fatha, a. Ba, fatha, ba. Ki faɗa mana, za mu karanta shi? A. Kiga. A da ba. Idan aka haɗa me zai bada? A da ba. Idan aka haɗa me zai bada? Waye zai iya? Ki karanta mana malama mu ji. Wannan a da ba idan aka haɗa me zai bada? Aba. Karki ce yawa aba. Kin yi nace ta karanta ba? Matsalan kike idan kika je gida ba kya zama ki jarraba, kuma ba za ki taɓa koya ba. Duk wanda aka yi karatu ya tashi je gida baya maimaita, ba zai taɓa koya ba ko shekara 10 zai yi. Ba kwa maimaitawa. Yanzu misali mun yi wannan ma mun yi, wannan ma mun yi, wannan ma mun yi. An gane ko? Bari mu yi wannan. Gashi nan. Wannan mene? Ta. Ta. Sai shadda. Sai shadda. Sai kuma mimun. Me akan mimun? Shine sukun. To. Ta. Ta. Shadda. Damma. Tu. Gashi nan. Tu. Ta. Shadda. Damma. Tu. Mim sakina. To wa zai haɗa mana wannan? Wa zai haɗa mana wannan? Wa zai haɗa mana? Wa zai haɗa mana wannan? To kun ga a cikin kun nan ba? In za a yi magana tsakanin Allah mutum ɗaya ne cancanta ya shiga cikin karatun Ƙur'ani ma dukan ku huruf za ku yi muku. Ba abin da kuka iya a huruf. Kuma sannan ba ku ƙoƙari. In ba ku iya wannan ba za ku yanzu kun ga karatun Ƙur'ani ba ku iya komai ba. Ba abin da kuka iya. Kuma kun ga wannan matsalan kun aka muku in ka je gida ba ku yi. Yanzu kun ga wannan baiwar Allah ita kaɗai ce kamata a dinga ƙara mata karatu. Ku ba abin da kuka iya. Yanzu misali idan na muku haka. Me wannan? Me wannan malama? Ba ko?
wannan shi ma ba, baba. Malama kin ga kin fi kowa laifi da kike misali kina da wa, idan kika gani misali yanda aka yi awan sai ki sake kofa ki zo ki yi shi da kanki, in ba haka ba za ki koya ba. Misali yanzu tunda akwai bidiyo akwai komai, kin ga idan ni haka misali na sa alif haka ba, alif hamza fatha sai ki alif hamza fatha, ke ma da takardan ki a hannu sai ki ce alif hamza fatha, kin gane ko? Sai na ce ba fatha, kin gane ko? Sai ki ma ki rubuta ba fatha ba, sai na ce aba, sai ce aba, kuma sai ki ce aba. Haka nake da yin abu ba kullum doki da kullum doki. In ba haka ba za ki taɓa koya ba. Kuma in ba ki koya wannan ba duk karatun da za ka ƙara kamar a zuba ruwa ne a cikin kwando, ba za ki iya rikewa ba.